malami dan malami ya fi jahili, ya fi jahili, ya fi jahili malam. Ko a dandali ko a jangali malam, ko shiga gari a kuma ko barin gari malam, ko cikin maza ko matan cikin gari malam, ko a ɗalibai ko jahilan gari malam. Wa za ya ja musalla a cikin mutan gari malam, wa za ya ɗaura aure a cikin mutan gari malam, wa za ya raka gawa a kai ta kabari malam. A gurin suwa ake yin ilimi da nazari malam, wa ke raban gado jama'ar cikin gari malam. Komai kake ka daina taɓo malami malam, sanin malami iya zarce na jahili. Siyasa ba hauka bace ba kai kanzo jahili, yau gwamnar malami a ta zarce ta jahili. Kaga naka kungo naka karɓi naka jahili. A tun mawaƙa na da can asalinmu, waye zagi malamai ya gama da kyawu. Magada annabawa ne ya kula fa'u, ko domin darajar ƙur'ani a baku, ko domin darajar ilimi sai a farku. Amma malami dan ya canza fati, kake masa kage da ƙarya yar fafenti. Waye zagi malamai ya gama da kyawu, ka je ka yi bincike ka duba da kyawu. Su ba a faɗa da su a gama da kyawu. Shek Isa Aliyu Fantami malami ne, kuma mahaddaci na ƙur'ani ko gawa ne, kuma bai izaki kowa ba gani gawa ne. Shi bai sha ma ba kuma malam bai ci ma ba, bai taka ma ba malam bai barar ba. Yau ga ɗan daƙiƙiya ya zagi malam, shi bai ci bai isha ma ba kana ta zagi. Malamin da ya yi karatu na physics, ya yi masters a computer, ya economy, yanzu duniya tana neman a irinsu. Yanzu kwa kuɗi kake kallo sai irinsu, amma jahiliya shi bai sani ba, shi bai sani ba, bai yadda da bai sani ba. Shi bai iya ba, bai bar wani ya iya ba. An kai shi gun karatu ma bai tsaya ba, kuma bai iya ba, bai yadda da bai iya ba. Ana zagin ubansa bai san darajar uba ba, ana zagin uwarsa bai san darajar uwa ba. Ko karya ta haife ka bar maka damuwan nan, zagin yayi over. Inda kana ganin darajar uwarka, ko da kaɗan ne ko saura ya ragaita, kai don uwa ka bar ja mata damuwar nan. Na zo gare ku malamai yan uwanmu, a cikin kuma da masu bari ko da gemu, suna ganin gaskiya ta su bari a karmu. Kar a hana su gasara, kar a hana su damu. Wasu ma akan kuɗi san ba sa ganin mu, wasu ko suna a zafin bambancin aƙida. Da a haɗa a ba su gwara furen ma a zoda. Idan ba ka ƙungiya komai naka dauɗa, idan ba ka yin ƙungiyar su a ja a yada. Ko an kashe mutane su kira su dauɗa, su ba ruwan su balle a haɗa a cuɗa. Ko babu komai addini ya haɗa mu, ko babu komai zaman tare ya gama mu, ko babu komai ƙasa ɗaya ta gama mu, ko babu komai yanki ɗaya ya gama mu, ko babu komai alaƙa ta haɗa mu, da yawan cikinmu dangi ɗaya ya haɗa mu. To kai dubi naka, wancan dubi naka, kai ma kalli naka, wancan kalli naka.